APC ga Abdullahi Adamu APC kafu sai da shi sai mai warzan shugabanmu da kowa ke fahari da shi APC ga giwa uban nuraini da ke hango kashi APC mun ba haƙori dukanmu na tare da dasa shi APC mutum hajiya Khadija ina wani oga da shi APC babu shi shugaban kasa ta nashi ne gwamnoni nashi ne ga sanatoci nashi ne membobi ma nashi ne esko nashi ne kai da girma nashi ne ciyamomin ma nashi ne dan adamu ne ya dangane shi Abdullahi Adamu baba Buhari nashi ne Mun gode